yawa muna saida didi muna saida masara muna saida shinkafa muna saida waken suya da farin wake babban matsalar mu anan wurin magana kudi ne saboda mun gaskiya ba mu da karfin jari amma akwai kaya wadatacce yana da din kayan da mutum yake so koda zai kai shirya lafiya ko da riko da mutum zai sa ainihin kamfanonin da muke haraka da su ko ba mu da karfi sosai za mu kai maka kaya mota dai ko mota biyu sai an yi kwana 30 zuwa 90 su biya mu to har mutum ya zo ya zauna kenan ba saboda haka muna neman taimakon za a taimaka mana mu samu karfi jari na sayan kaya ko kuma da tsakaninmu da kamfanonin da su rika ba mu kuɗi muna ba su kaya suna ba kamfanin wannan shi ne babban taimako da muke nema.